Ko a jikina da suna saka min ido, ko a jikina don wannan lilan yana tafiya. Inda ni ce sai kiriniya duk wanda ya ce ai sai ya fi tsari a wanda wallahi. Ni inda kiriniya ne a nan na buwari. Sai ka gane Allah da girma yake koko ni da har sai da Allah. Yaga man, what's up man? Yaga man. Yaga Allah sarki. Shikenan sama sai wata rana wa ya gaya miki zaki fado ke kika bada kuɗin ki kika ce kina so zaki hauya wujin jiga ki daɗi kike ji. Ana cikin bala'i. Juya ta je ta hawa kanta. Sama Allah ya kara wayyo daɗi zai kashe ni wayyo ni kai mugunta duniya. Ita ce ta ce a ɗora ta tana jin daɗi za ta hau juya. A ce mashi ya tsaya. Wai wanne ai sai ya gama minti 3 ake yi ana ɗauka dole sai an gama zaki sako ai. Ke yar iya ko? A ke yar iya kikiya kika je kika hau. Ka ƙara juya ta bai gama ba kuɗin ta bai ƙare ba. Kalli da ta kuri da ido da Allah kan kin ga gashin tafi ya jijjige a tashi ban din ya fita Allah ya saka na gaji na ran ai ba zan ƙara zuwa Magic Land nan wurin nan ne muka abincin da ba mu ci bane ba kin gane muka hawo wurin shi yasa sai ka ce mai sai safa bara mu ci abinci ba yau ba gantali da na sako ni amai ma na dinga jiran ƙara gantali ina miki pipe din safa da Allah dan bani na canza gida dan taimaka mu ki huta dan akwai wannan abun a cikin wannan dinki ina miki bai da Allah ke safa ki huta dan taimaka ki san ni ba dan ki ba miki bai ne nake lallaba ki in baban zaki bai zai dan Allah ba ni kofo tuya ne wasa gida za ni gaskiya na a gai na gaji wallahi nesa Allah na gaji zo muka hade kuma biki ba jin dadin Abuja ne ni ba na jin dadin ga mota ga mata ga nama a Abuja gaskiya gida za ni gida na mu da aka kawo inda na zo ban ci dambu ba ban ci taliya da mai yaji ba ban ci shinkafa da wake ba sai wani irin rayuwa ake yi sai ka ce wani ni wani gaskiya ba ja cin KFC ba kofo tu ban ku yaga me kudi ga je mu kwalelai fada kwalelai ki ga kanin ki san ga kanin ki wallahi sai na ya big boy what's up man yaga me oh na big police from America